ki yadda da cewa ke ma kina da rauni a yayin da kuke tattauna da wani. La tufassir sukut bi ghairi ma'anahu, kada ki fassara shirin mutum, kada ki fassara shi ba akan ma'anarsa ba. Ce ta yi shiru don haka kawai kaza ne. A'a, a yanke hukunci. Muna yawan yanke wa junanmu hukunci. Mu fassara zukatan wasu wanda yake ba daidai bane, duk yana kawo matsala na abubuwa. Tambaya haka yake nufi, kin yi shiru, a'a da Allah ina son ji ra'ayinki akan wannan magana da na faɗa. Me kike gani, me kike so ki faɗa? Kar ki damu, faɗi kawai, ban da damuwa a cikin maganar zaki faɗa. Fassiril majhul bil ma'lum. Abin da baki sani ba, abin da ya bayyana, ki fassara shi da abin da yake a fili a zahiri. Kada ki kai ki fassara mutum da abin da yake na zuciyarsa. Ki yadda da zahiri, ki amince da shi, ki amfani da shi. Irfil mawadi allati laysa min almunasib isaratiha. Akwai abubuwan da bai dace ki fito da su ba. Akwai magana da bai dace ki faɗe ta ba. Kin gane? To yi haƙuri, kar ki faɗe ta. Ba sai kin fitar da ita ba. Duk abin da kika san cewa in kika faɗe ta zai iya zamantowa da damuwa, to yi haƙuri, kar ki faɗa. Dan yi haƙuri mu kammala wannan. Yin amfani da kalmomi da waɗanda suke da ma'anoni. Ga mutane kalma ɗaya ce. Yanzu nan Kano misali, akwai kalmomin da in an faɗe su a nan ma'anarsu daban. In kin je Sokoto ma'anarsu daban, ko ba haka ba ne? Kai akwai unguwanni a cikin gari ɗaya, su in aka yi kaza ana nufin kaza, in aka yi kaza ana nufin kaza a can. To yana da kyau ke mai da'awa ki san waɗannan kalmomi, ki san waɗannan abubuwa, saboda saƙo ya isa mai kyau. Don haka kullum ki yi ƙoƙarin sanin da lura da ma'ana, wata ma'anar daban da ma'anar da kike nufi ke. Lokacin da kike magana da mutum, kin faɗi kalma, ki sa a zuciyarki ta iya ta ce wata ma'anar take nufi daban wadda ke ba ita ba ce. Saboda wannan kalmar watakila tana ƙunshe da wata ma'anomin. Ina fatar an gane. Don haka mafi kyau ki amfani da kalmomi waɗanda ba su da wasu ma'anonin, a'a waɗanda suke nufi kai tsaye da abin da kike nufi. In kuwa kin faɗi kalma ko kin yi wani abu wanda ke ga abin da kike nufi, kuma kin ji a zuciyarki cewa za a iya fahimtar ki akan kuskure, wani abin za a iya fassarawa, yi bayani. Haka nan akwai kalmomi muzdawaja, wancan ma'ana take kunshe. Akwai kalma kuma wadda ita kuma ta kunshi khairun insha Allah ta'ala, ta kunshi wasu ma'anonin. Mun zuke solar kenan. Ok, mun kusa karewa insha Allah ta'ala. To ki kuma kula da kalmomi masu gama gari na wuce iyaka. Misali, ce ai ƙauyen nan duk ba su iya karatun Qur'ani ba. Ba gaba ne? A ce duk ba su iya karatu ba. Duk sallar su ba daidai su. Wuce iyaka da mubalaga a cikin kalma, a'a. Ce duk garin nan babu wanda ya isa. Duk garin nan? Wataƙila a cikin gidanku ma. Akwai wanda ya isa ko? Ba sai an fita ba. Da haka amfani da kalmomi waɗanda suke iyakance ma'ana ya fi dacewa. Haka ya kamata, ba wuce iyaka ba. Ai in kin yi wannan shi kenan an wuce iyaka. A iyakance magana, a ɗora ta a daidai, a mizaninta. Ki yi ƙoƙari ki kiyaye kanki daga amfani da mutane. Misali, tana da
matsala na inna misali maganar ta ba ta fita mai kyau, to karki amfani da wannan damar ki cutar da ita ko ki hana ta magana. A'a, tana da wani rauni, watakila ba ta da ilimin da ke kike da shi, sai ki yi wasa da hankalinta. A'a, mai da'awa baya istiglali, wato amfani da mutum ta hanyar da bata dace ba, ya yi amfani da wata dama da ke da ita a kan wanda yake da'awa, ya kuma yi wasa da hankalinsa. Ba a so mai da'awa ya zamanto mai istiglalin mutane. Babu cin mutunci da kaskanta mutum, bai dace ba, duk yana hana isar da saƙo. In zo wataƙila kin shigo kin ga gidan ƙazan-ƙazan, ko ba haka ba ne? Kin je da'awa kin shigo gidan ga nan kaza wancan kaza, ko ina ba dai kyan gani. Kina shigowa sai ta ga kin yi haka, kina abin nan, za ta saurare ki? Saurare ki ba. Kin shigo ki yi kamar baki gani ba, kanki a sama, kai masha Allah, mutanen gida masu albarka, ‘yan uwa, ‘yan aljanna, mata nagari. Magana mai daɗi ko? Duk baki ga wayannan abubuwan ba, kanki ma baya kallon ƙasa, yana kallonta. Kai kin shigo kin sami gidan, ai gidan mata inda da yara waye da sauransu. In an zauna to sannan sai ki nuna mata, ai ga abin da ya kamata ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ai inda kin yi kaza to gidan ma ba zai zama haka ba. To sai sako ya isa. Amma kin fara, ke wannan wace irin kazama ce, ke wannan kaza da kaza, ke haka da kaza, sannan ki koya mata Fatiha ta saurare ki, ba ta saurara ba. Yana da muhimmanci magana da muke faɗa ta dace da aikin mu, wannan zai sa maganar mu ta zamanto karɓaɓɓiya. Mu yi ƙoƙari sosai da gaske mu ga cewa duk abin da muke faɗa ya zamanto daidai gwargwado, mun kwatanta mun faɗi daidai. Mun faɗi daidai. Waccan magana dai kada mu yi ƙarya. Abin da baki sani ba aka tambaye ki ce me? Ban sani ba. Idan kin je wurin mutum ki girmama shi, kowane mutum da matsayinsa. Anzilin nasa manazilahum. Wata shugaba ce a cikin al'ummarta, wata mai shekaru ce, wata Allah ya ɗaukaka ta da arziki amma jahila ce ta ƙarshe. A girmama ta a wannan janibin ba laifi ba ne. A cikin al'ummarta jagora ce, a girmama ta, a ɗora mutane kowa a ainihinsa. Sai abu na ƙarshe da yau zan ƙara muku akan wannan shine ki iya saurare. Ki zamanto mai kunne mai saurarawa. Yadda kike so a saurare ki, ke ma ki saurara. Kada ki yadda tana magana ki yanke ta. Ki zamanto mai ladabi na tattaunawa. Ki iya saurare, saurare kuma mai kyau. Kada ki fassara. Yayin da kika ji kalma kina da buƙatar bayani, ɗan dakatacce, ita tambaya, me kike nufi da kaza? Abu kaza da kika ce kina nufin kaza? Kada ki mata fassara, saurare ta. Muka ce shi mumini yana yawan saurare, yana taƙaita maganarsa. Don haka ke ma yadda kike so a saurare ki, to yana da kyau ki saurari wani. Kowa yana son a saurare shi. Kowa yana so a saurare shi. Tsakanin mata da miji kowa yana so a saurare shi. Ko yaro yana so ki saurare shi. Ɗan shekara ɗaya kin ki saurare shi zai duka yadda malama ta ce, ko ya fashe da kuka, ko kuma abin da kika shagalta da shi ya je ɓata. Ko ba haka bane? In waya ce kika shagalta da za ta yi kwace ko ta ture ta. Bai iya magana bai abin nan ba, watakila kawai yana buƙatar ki kula da shi. Attention. So balantana babba. So iya saurare wani muhimmin abu ne na isar da saƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa wannan shaida, ba wanda ya iya saurare irinsa. Yaro zai iya zuwa ya riƙe, ya ga manzon Allah ya riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son su gana, manzon Allah zai bi shi sallallahu alaihi wasallam.
zai yi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauraron sa. Tsohuwa kwarai da gaske, tsohuwa za ta zo tana so ta yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai tsaya ya je ya saurare ta. Zai yana cikin jama'a, mace za ta ce tana da magana, ya ce yi magana, ya saurare ta sallallahu alaihi wasallam. Za a zo gida a zauna da shi, zai zauna ya saurara. Idan baki saurara ba, yaushe za ki san ma me ta kawo ta? Yaushe za ku fahimci juna? Shi yasa ki saurara, ki saurara. Kar ki ce ke kin tara bayanai da ilimi, ki haddace hadisai da ayoyi, kin tara kin zo fa sai kin sauke su. Sai kin sauke su. A'a, in kika je da'awa ki tsaya ki saurara. So kike a fahimci juna, so yake ki isar da saƙo. Wannan sirri ne na isar da saƙo kuma da fahimtar juna, insha Allah ta'ala, a wurin da'awanmu, a cikin gidajenmu, tsakaninmu da mazaje, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da maƙota. Duka waɗannan abubuwa sai mun haɗa su, mun fahimce su, sannan ne saƙo zai isa kuma a karɓi saƙo a yadda ya dace, insha Allah ta'ala. Kuma shi saurare koyonsa ake. Duk waɗannan abubuwa da muka faɗa mutum zai iya koya. Zai iya koya. Sai kin yadda za ki koya. Al'ada ko ɗabi'a da kika saba a kanta ta faru ne saboda yau da gobe. Ki gwada yau, ki kwatanta yau, ki yi ba daidai ba, ki gane inda kika yi kuskure, ki sake maimaita. Kina son ki koyi haƙuri, ki koya kanki haƙuri. Ki kwatanta haƙurin. Ba ki yi haƙurin ba, zuciyarki tana ta farfasa, amma ki gaya kanki yau dai ba zan ce komai ba. Yau ba zan yi magana ba. Kina ji tana ta farfasa, ki danne ta. Gobe ma haka. Jibi za a zo ana yi ma, ya ce yana saba ji. Ya zama jiki. To gaskiya ma haka ake koyanta. Kamar yadda ƙarya ma haka ake koyanta. Haka ma da'awa. Haka ma iya sauraron mutane. Haka iya mu'amala. Murmushi, wannan murmushi. Akwai wanda bata iya ba. Allah za ki yi mamaki in na faɗi wannan magana. Akwai wata inda ku mutu kuna dariya a nan. Tana nan zaune tana kallon ku. Me yake baku dariya? Suna nan. Ba ɗabi'a ta bace. Ba ɗabi'a ta bace. Tana gefe, ta ja gefe, ita ba ta ma son surutu. Kuma za ku yi koya abin ban dariya yake, watakila in ta daure ta da ce ko ba haka bane? To amma ita ɗin nan za ta iya koya kanta dariya. Za ta iya koya. So hali ana koyansa. Zan rufe da wannan don mu san cewa ba abin da ba za mu iya koya ba sai in ba mu niyya ba. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu dace. Allah ya tallafa mana gaba ɗaya. Insha Allah, in malama ta sake ba mu dama wani lokaci, za mu ɗora. Akwai abubuwa da dama da mu yi su ba, yau haƙiba guda 4 kawai muka yi. Ko a yau kaɗai abin da na shirya guda 6 ne ko 7. So